A'a, wata rana waye gari na je Agadez an kira ni na yi wasa. Wasar ba karamar wasa ba ga mawaka sun taru. Mawaka namu kasar Nijar har Najeriya mun ka isa. Muka shiga garin Agadez abun ya burge ni. A'a, daga nan muka isa masauki ya ai muka kinsa ababu nawa. Aka ba mu abincin alfarma har me shu awali baramu. Ga bege isma yayi santi da shi da husha adan ta'awa. Isa Ayagi da oga musini sun kamanto takalmi. A'a, muka je a gidan Wasa yomin ya tukan motata. Security suka ba mu kulawa, yan Agadez fa akwai kara. Jama'ar Agadez sun gaida ku samariya har yan mata. Yan Agadez babban birni kuma garin su Zainabu a guje. A'a Zainabu a wadiyar manya yarinya mai kyan halaye. Zainabu mai tagwayen suna ga fuskarta tana kyalle. Maganar da kullum a cikin natsuwa Zainabu ai ba ta tsaye. Haɗin Allah